sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar abokin hira wacce muke sako muku karatun littattafai zafafa da suke nishaɗantarwa da faɗakar da ku masu sauraro. Tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa wanda muke tafe da wannan sabon littafi mai suna Karuwan cikin gida na marubuciya Salma Abdullahi, Mrs. Safi Injiniya. Washe gari ranar Asabar sai ga Munir ya dawo ya aiko Zainabu ta zo. Na sha mamaki domin baya zuwa guna a kullum fashin kwana ɗaiɗai yake yi. Da rawar jiki ta fita har na jiyo inna tana faɗin kin fesa turaren ko, har ta kai zaure ta dawo da sauri tana faɗin na manta inna, gara da kika tuna min. Na taɓa baki ina ta tuaje min wannan abin kunya. Na tabbata yan unguwa ma sai sun zage su. Ko da ta dawo ina tsakar gida ina tuka inna tuwo, inna ta tare ta saka ɗaki ashe waya ya kawo mata. To tun daga nan dai na tabbatar Munir ya zama na Zainabu, ko bai zo ba suna tare a waya. Wani abin ma da gayya take dan na ji haushi, amma ban taba bari an gano wani abu a fuskata ba dan ina kokarin shanyewa kuma in dauke kai daga kan duk wani abu da suke idan ta dawo daga kusa, duk dan in ji haushi kuma na san suke haka, amma bana taba nuna damuwata. Baba kuwa sai da ya ga mun kebe da shi yake tambaya ta dalilin da ya sa Munir ya dawo gun Zainabu, ko na masa laifi ne. Na ce babu wani dalili, makirci suka kulla min ya daina kula ni. Ina hawaye nake gaya masa. Aiko ya tausaya min shi ma kamar ya kuka, ya girgiza kai ya ce Rubayya ki yi hakuri, ki ɗauki hakan tamkar wata jarabawa ce Allah ya sako miki da ita, ki yi ƙoƙarin cinyewa, za ki ga haske a rayuwarki, kuma zan taya ki da addu'a Allah ya sa hakan ne mafi alkhairin ki. Na ce amin baba. Watan su ɗaya da fara soyayya ya turo magabatansa gidanmu neman auren Zainabu. Baba da makocinsa suka karɓi baki, aka tsaida lokacin aure wata biyu, suka cake makudan kuɗi aka yi ta kuwa zuzuta zancen dan har nuna ta aka ringa yi dan ma idan ta ba kwalli. Amma fa kafin a tsaida magana auren yana yawan zuwa da ɗaukar ta su fita yawo ko siyayya shop in ko ya dauke da dare ba sa dawowa da wuri sai su kai 10 kofi. Ta san baba ba faɗa zai mata ba tunda bai isa komai a gunta ba. Ina ba ta barci har sai ta ga dawowar da sannan sai ta rufe gidan in ma su kai dare sosai. In baccin ya dauke ta in sun dawo takan buga ta zo ta bude mata da gaggawa. Yanda baba ya zuba ido a kan lamarin haka ni ma na zuba idon na kuma fanwala wa Allah, domin Munir ya fi can are kwata-kwata ko sunansa ban san ji, mutuncinsa ya gama zubewa. Ban san haka yake ba dama, da ban kula sa ba, duk da ya san takun shi da Zainabu da nawa ba ɗaya bane. Ni ina da aji ba komai nake amincewa ya min ba. Ina fa zama bai kama ta ba domin tana ganin kwanaki ya rage a yi bikin. Ta hau shiga da ficen siyayyar kayan aure dan ta ce sai ta fitar da yar ta Zainabu kunyar gidan masu kuɗi. Tana samun kuɗi gun Aisha wanda ba ta tambayar ta ya aka ta samu su oba haka akan tallar da ta ɗaura mata. Haka ta tusa baba a gaba wai lallai sai yayi wani abin a auren diyarsa ta fari, ko bashi ne ya je ya ci bai isa ya zuba mata ido ta sha wuya ita kaɗai ba. Ya ce mata shi kan bashi da hanyar bashi, ta ce tana da hanyar ita za ta samu in ya so nan gaba ya bayar. Haka ya amsa ba dan ya so ba, dan ya san rigima ce baba take neman ta dingimo masa, amma da yake ta yi wani abu a kansa shi yasa bai musan ba. An yaka da kwana biyu ko ta nemo masa bashin fili filoti guda aka saida akan tsibibin kuɗi. Ta ce da wani tsoho ne aka yi mata hanyar samu nan da watanni in ya biya bukata sai ya bashi. To da yake an yi masa rufin baki hakan ya amince mata ba tare da ya tunanin ina zai samu ya biya ba. An yi biki na kece raini, Munir ya kawo kayan lefe akwatuna 6 cike da tsadaddun kaya da ita Zainabin suka haɗo lefansu. Fati kuwa sai da aka yi kala 5, ni kam ɗaya na halatta dan bani da kayan zuwa fatin wanda na ji ma baba ne ya min kala ɗayan. Ban tambaye shi ma inda ya samu kuɗin ba. Haka ranar ɗaurin aure yana iyaye na inna kayan na maimaita abina. Inna ta fitar da Zainabu kunya kamar yadda ta ce domin ta yi mata kayan ɗaki masu kyau da tsada yan kamfani. Haka ma Munir ya kera gida na gani na faɗa a cikin kedi ɗin. Tabbas bikin ya ja maganganun mutane wanda sai bayan bikin ne magana ta fito munanan halayen Munir, wanda na gode wa Allah na raya a raina cewar alhaki ne Allah zai nuna musu, shi yasa duk ba su san komai ba sai da aka yi auren. Ban taɓa tunanin zuwa gidan Zainabu ba, to me ma zai kai ni in je in ga takaici? Dama jinin mu bai haɗu da ita ba, ko da ban Munir mace amana ta aura ba inda zan je
in dai gidanta ne. Ina ma bata taba cewa na je ba, aiki ma Aisha take aika gidanta. To fa wata daban. Bayan biki da wata uku Aisha ta dingimo abin kunya ta yau cikin shege a wajen tallan nata, kuma abin takaici ta ce wanda ya mata ya gudu. Asali ma ba dan Kaduna bane, a Kano yake. Lodin kaya suke zuwa a babbar mota, kuma ya riga ya gudu Lagos. Baban mu dan bakin ciki har hawaye ya zubda, ya tusa ni a gaba yana min nasiha yana tunasar da ni da na rike maraici na dai kada na kalli abin da Aisha ta yi, duk da ya san ba halin mu ɗaya ba. Sannan ya ce lalle na fito da miji ya min aure kafin ya bar duniya, yana so ya ga na sami yanci na kamar kowace mace da ke ɗakin mijinta. Na ce wa baba ni kan ba wanda nake saurara a samarin da suke zuwa gurina, ban ji wanda ya kwantan a rai ba. Asali ma ko zancen ba na fita in sun zo, gara kawai in yana da wanda ya ga ya dace da ni na amince ya aura masa ni kawai zan yi biyayya na zauna. Ya ji tausayi na matuƙa, ya san zan iya masa biyayyar, shi yasa ya ce zai yi min addu'ar Allah ya fitar da nagari. Inna kam haushin shi take ji, ganin yanda yake nuna kulawa, ko shigowa yi bai ganni ba hankalinsa baya kwanciya, sai ya ganni ko aike na Inna ta yi har hanya yake bi na mu dawo tare, ko kuma ya zauna a kofar gida har sai ya ga data mu shiga tare. To fa hakan ke bakanta wa Inna rai, ganin Aisha ko kallon ta baya yi, sai take shan takaicinta ita kaɗai, dan ma mutane ba su farga ba tun da cikin bai fito ba. Ba shiri ta tussa awakanta a gaba ta sai da su ta kai Aisha asibiti don a zub da cikin. Aiko da Aisha zub da ciki shine hanyar ajalinta. Aisha a nan rai yayi hali. Inna ta sha kuka haɗe da dana sani. Kwananta biyu tana kukan rashin Aisha. Ai dole ne ta yi kuka, domin Aisha tana neman mata kuɗi sosai. In abincin 3,000 ta ɗauka za ta kawo mata 6,000 ko 7,000 ta karɓe ba tambayar ba'asi. Ga Zainabu ba ta taimaka mata da komai, don tun da aka yi auren ba ta zo gida ba ma. Ni ma dai na sha kuka na rashin yar uwata Aisha, saboda takan sakar min fuska ta jana a jiki, ba ta yarda ta ga an hana ni abinci. Ta sha ɗebo min ta ɓoye a ɗakin su ta ce in dare ya yi in ci in ba a yi girki ba. An yi zaman jana'iza, mutane sun taru sosai domin baba na mutane ne, yana zaman mutunci da yan unguwa. Haka kuma ba su san meye Ummul Abaisin mutuwar Aisha ba. Daɗin da ya ji kenan, balle kunya ta rufe shi idan ya fita. Abin mamaki Zainabu bata zo ba sai ranar sadakar ugun Aisha, sai wani yatsina take tana jijji da kai wai ita ga matar mai kuɗi. A motar ta da ya sai mata sabuwa fil ta zo fara mai kyau, ashe yana aurata ya fara koya mata mota. Suna dawowa daga wani mun sai mata motar. Bata ji kunya ba, ta faɗa Inna cewar mijinta ne baya gari, yana Indiya, sai jiya ya dawo, ba dama ta fito bai sani ba. Kuma bata daɗe da zuwa ba, ta ce za ta koma gida, tana da baki. Inna dai bata ji daɗin abin da Zainabun ta yi mata ba, dan dai kada mata 'yan zaman makokin su gano su ce wani abin, shi yasa ta yi gum. Jikin Inna ya fara sanya kan auren da ta haɗa na Zainabu da Manir, tunda ta ga har yanzu bata morar Zainabu, kuma ta san tana samu gunsa. Yar tsako ta zama dai samu ka gidangi. A zuciyarta ta ringa nadama, tana ayyana ina ma da Rubayyan ta haɗa. Ta san da tuni ta samu abin da ta samu, tunda tana tatsarta komai za ta bata in ta bukata, amma ga Zainabu ta juya mata ba tamkar ba ita ta haife ta ba. Ai da ma alhaki kwaikwayo ne. Cikin 'yan kwanaki kaɗan Inna fa ta shiga rashin kuɗi, 'yan jarin nata sun zama kalilan, ga ba kayan abinci da take ajiyewa. Dama ita ce gidan, ba kullum baba yake samu ba in ya fita buga-bugarsa. Lamarin ya ta'azzara, bai fi mu ci abinci sau ɗaya a rana ba, haka za mu haƙura. Sai ta ce in ana so a ci abinci sai dai in zage in mata talla, abinda kuma ba zan iya ba kenan, ko baba yana so ba zan yi ba, ganin halin da 'yar uwata ta shiga kafin rasuwarta a dalilin talla. Ta kuma rasa ranta ne, to balle ma baba baya so na da yin tallan nan tun usuli. Tunda na ji ta shiru da zancen, na san kila akwai wani mugun abin da za ta kulla, shi yasa ta yi gum ta zuba mana ido. Akwai lokacin da ta je gidan Zainabu karfe 10 na safe, ko tashi daga bacci Zainabun ba ta yi ba. Ta ji zuwan Innar, aiko dai dan haushi ba ta yi wa Innar taron arziki ba. Kiri-kiri ta ce mata kada ta sake zuwar mata gida sammu ko haka mijinta bai fita ba, kada ta bada ita ko ta ja mata abin gori gun dangin miji. Inna ta ji haushi, ta hau mata fada. Ita ma ta kufulo ta kan Innar da fada, har da ta ce mata ta yi sauri ta fita, kada ya ji ya fito, in wani abin ne ita za ta zo. Ka ji fa kamar zuwan take. Inna raya ba ce ta fito har tana tuntube a hanya. A ranar ta daɗa yin mugun da na sani da wannan aure na Zainabu da ta haɗa. Da na ga abincin da nake samu sau ɗaya ne a rana yana nema ya gagare ni samu ma, sai na samu babana da zancen ya nemo min kuɗin motar zuwa gun dangin mahaifiyata in tafi can kawai.
kawai ya bani haƙuri wai baya son na nisa da shi, yana gani na yana jin daɗi. Gara in bari in Allah ya kawo min miji in aure na je musu da ziyara kawai, haka na haƙura ba dan na so ba. Bayan kwana biyu ina ta zo da wani tsoho a motarsa Vectra, sun samu baba yana gida da yake ta san shirin da ta shirya, sai da ta ga yana nan dama ta tsiri fitar. Ashe wai shine mai filin da ta ɗauko masa bashi a lokacin auren Zainabu. Hankalin baba ya so ya tashi daga nan bashi da kuɗin da zai biya bashin, ya baiwa mutumin guri ya zauna akan tabarma suka gaisa. Tsoho ne zai yi sa'an babana, amma daga nan sai yana smoking gashi mummuna baki kiran. Ni dai ina daga ɗaki na kasa kunne don jin abin da zai wakana. Sai ji na yi mutumin ya ce wa babana ya zo karɓar kuɗinsa ne ko kuma fili, saboda ba shi da kuɗi kuma aure yake son yi don matarsa ta rasu ta bar masa 'ya'ya, yana so ya samu macen da za ta riƙe masa su. Baba ya hau bashi hakuri ya ce yana da wata gona a ƙauye zai saida, in ta yi rabin kuɗinsa zai bashi. Bai bari baba ya ƙarasa ba ya ce sam ba zai karɓi rabi ba tunda shi ma ba da rabi ya bashi ba, wato shi ya rufa masa asiri a lokacin auren yarsa, shine shi kuma zai tona masa a nasa auren, to tabbas ko ta ce za ta raba su. Yadda babana ya shiga ɗimuwar maganar haka ni ma na shiga daga ɗaki da nake, kaina ya hau sarawa tun za a kai ubana kotu duk akan tsinannen auren Zainabu. Ina jiwo inna ta ɗan rage murya ta ce to malam me zai hana ka bashi auren Rubayya a bakacin kuɗin tunda ko matar da zai aura bai samu ba, yana da neman tagari ne tunda kuwa yarinyar nan akwai nutsuwa da biyayya, ai za a yi dace ko kuwa. Baba ya shiru kansa a ƙasa yana tunani, ta kalli Alhaji ta kanne masa ido ta ce ko kana da macen da zaka aura a haƙura da haɗin da na tsara Alhaji. Da sauri ya girgiza kai yana dariya da gibinsa a baka ya ce a ina fa na samu, mahaifiyata ce ta matsa min dama, amma tun daga ta gida ma ai shikenan sai ai hakan. Daga jin wannan batu ai kin san akwai makirci a cikinsa. Baba idonsa ya kaɗa ya ja ya ce ba zai haka ba, ba zai yi Rubayya auren dole ba, har in ba ita ke so ba, saboda yana tausayinta ba ta da uwa a raye. Nan fa inna ta hau faɗa bai isa ba tunda ta shirya hakan dan ya tozarta ta ya nuna bata isa ba, to wallahi sai dai a yau ya mai da ni Nijar gun dangin mahaifiyata, ta gaji da rikon wahala kuma ƙara dai a yau za a shigar ta. Ta hau zuga Alhaji tana ya tashi ya je ya shigar da ƙarar, ita kan ba ruwanta, ai ma yayi mutunci tunda wata 3 akai za a bashi gashi an ƙara masa watanni akai. Asukwana na fito daga ɗakin na durƙusa gaban baba, kaina a ƙasa ina zub da hawaye na ce baba na amince zan aure Alhaji in har za a bar maganar kuɗin nan har abada. Ina ta murmushi ta ce kaga yar albarka. Shi ko baba dafa kaina yayi kawai ya ce na gode sosai Rubayya, Allah ya miki albarka ya baki yaran da ke ma za su yi miki biyayya kamar yadda kika yi min a yau, kika fitar ni kunya. Na miƙe na bar gun ko kallon Alhajin ban yi ba balle na ga kallarsa. To tun daga nan fa zancen aure na ya tashi da Alhaji na Madiyu wanda zuwan sa guna zance sau ɗaya, ni kuwa na ƙi fita. To me kuma zan masa? Ya kawo kuɗinsa na gaisuwar uwa da uba da sadaki da duka 100,000 wanda kuma ya ce kada a kai ni da komai. Ya saka kayan furnitures a gidan har kayan kicin akwai lefe ne, ya ce ba zai yi ba saboda yana bin ubana kuɗi. Inna ta ce ai ba komai, hakan ma ai mana mutunci. An saka ranar aure wata 1 kacal sai baba ya kwanta rashin lafiya. Aiko dai hankalina ya tashi matuƙa gaya. Dama na ga tun da aka fara magana aure na da Alhaji Namadi yake cikin damuwa duk ya rame. Alhaji Namadi shi ya ta jigilar kai shi asibiti, a nan na samu damar karewa angon nawa kallo. Lallai ba da na niyyar yi wa baba biyayya ba da na fasa, dan ko ku masu sauraro a cikin ku mata aka daura muku shi a kafa sai kun kwance kun gudu, gashi ƙato gashi mummuna ga wasu muggan tsago kwaya tun daga baka har wajen kunnensa. Allahu akbar, ana saura sati 1 biki na babana ya rasu. Aiko na sha kuka tamkar zan bi shi, shikenan na zama marainiyar dole, na rasa mai sona da tattalina. Zan yi aure na shiga sabuwar rayuwa, zan auri mutum mai budurwar zuciya, rana zafi inuwa ƙuna, wayyo babana na yi kewarka. Zan yi biyayya ne bayan rai, dan auren Alhaji ya fi min zaman gaban inna tunda babu babana a duniyar. Tabbas gata yayi a rayuwa. Ranar sadakar 3 inna ta ce baba ya bar mata wasiya kan cewar ko mutuwa yayi to kar a daga bikina da Alhaji Namadi. Lalle ko a ranar ya rasu to kar a fasa, a yi shi ko ran 3 ko 7. Haka ko aka shaida wa mutane cewa ranar sadakar 7 ana gama yi wa baba addu'a to za a daura aure na da Alhaji Namadi.
To masu sauraro duka-duka a nan za mu takaita sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing da liking domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.